Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna matsalar suruka. Wannan marubuciya Anasiya Ibrahim ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Hikima Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Hira suka ɗan yi sannan ta tafi. Kallon ta yi, maman 'yan biyu, ya akai? Abdulrazak ya faɗa yana karne mata ido da sauri ta kau da kanta gefe. Kamar daga sama suka ji an banko ƙofa, mam ce ta shigo ko sallama. Gefen Abdulrazak na kalla, na ga ko kallonta bai yi ba, don haka ni ma na nutsu. Cikin gadara ta iyayen miji ta fara magana, a gobe za ki bar gidan nan domin tuntuni abbansu nake jira ya dawo. Kuma yau muke sa rai da zuwansa, don haka in za ki shirya ki shirya, don kin kusa barin gidan nan. Kara da kiyashi cewar mom. Yayin da ta gaido wanda gun Abdulrazak ta ce, kai ma ka kusa rabuwa da mazinaciya. Mom ta faɗa tana ficewa daga falon. Har inda yake ta je ta durƙusa ta ce, don Allah ka taimaka ka yi magana, ko a daina jifana da mummunar kalma. Samhat ta faɗa haɗi da sakin wani kuka mai cin rai. Hannayenta ya riko duka biyun sannan ya ce, insha Allah kukanki ya zo ƙarshe, ki kwantar da hankalinki. Kasa magana ta yi illa ɗaga kai da ta yi. Washe gari dukkaninsu a falon Abba suka karya kamar dai yadda ake yi idan ya dawo. Bayan an kammala Umar ya tafi sai Khadija ma ta ja hannun Abdulhakim suka fita. Samhat na ƙoƙarin miƙewa Abba ya ce, kar ki tafi ina son ganin ku. Bayan ya yi jimsa ne ya ce, ina sauraron ki. Maimaita abin da kika ce. Abba ya faɗa yana kallon mom. Cikin izza ta ce, ni dai gaskiya so nake a raba wannan auren. Cewar mom, me ya hujjarki? Abba ya tambaya, hujjata a nan ita ce, ɗana ba zai karɓi ɗan da ba nasa ba. Mom ta faɗa tana wurgawa Samhat harara. Jinjina kai Abba ya yi sana ya ce, kina ganin in aka yi hakan an yi mata adalci? Abba ya faɗa yana dubanta. Ni fa gaskiya ban yarda ba, kawai a san abin yi. Cewar mom, ki fahimce ni, ki zama mai adalci, ki jira yaron ki ya samu lafiya tukun. Sai mu ji ta bakinsa. Cewar Abba, a'a ni dai kawai ta tafi. Ni ko ganinta ba na son yi. Mom ta faɗa cikin fasata. Wani murmushi Abba ya saka irin nasu na manya, yayin da a zuciyarsa ya ce an zo gurin. Yayin da ya juya da kallonsa ga Abdulrazak ya ce, to kai ka ji abin da mahaifiyarka ta ce. Abba ya faɗa yana kallonsa. Kowa shi yake kallo kamar daga sama suka ji ya ce, Abba, ni dai cikin nawa ne, cewar Abdulrazak. Cikin tashin hankali take bin sa da kallo sannan ta ce, ai dama na san arina. Wai an saci zanin mahaukaciya. Dama ka ba talaka wuƙa da nama a kan ɗanka? Ba ga irin ta nan ba? A cikin rubutun suna sanyo wani mugun abu, cewar mom da take ta faman idanta, da take ta faɗa idanta a rufe. Cikin tsawa Abba ya ce, bari ki ji, ni na gaji da wannan rainin hankalin naki. In ban da rainin hankali ta ya za a yi mace da mijinta kuma ka ce ba cikin, sannan kuma ki ce ba cikin shi ba ne. Abba ya faɗa ransa a matuƙar ɓace, to fa, ai tuni cikin mom ya ɗori ruwa, ganin allura za ta tono garma. Yayin da anta amarya ke gefe tana kallon diramar mata da mijinta. Cikin magana sama-sama ya ce, ke nake jira. Abba ya faɗa cikin hasala. Nan ta kama dama. Cikin ɗaga murya ya ce, dama me? Cewar Abba. Tuni ta nutsu sannan cikin dakewa ta ce, ai gani ne ba a wajen yake kwana ba, shi yasa na ce ba nasa ba ne. Cewar mom. Cikin rashin fahimta ya ce, ‘yar tafiyar da ya yi ɗin shi ne rashin kwana? Abban ya faɗa yana binta da kallon tuhuma. Cikin rashin kuzari ta ce, ai tun da aka kawo ta na hana shi shiga ɗakin. Mom ta faɗa tana haɗiye wani yawu ƙut. Da gudu anti da Abdulrazak suka yi kan Abba da ya yanki jiki ya faɗi. Jijjiga shi anti ta shiga yi amma ina. Wayarsa ya ciro ya kira Umar, ɗaga wayar ya da mamaki. Yana karawa a kunne ji yana cewa kana ina. Maza ka zo gida mu kai Abba asibiti, cewar Abdulrazak. Ko minti 5 ba a yi ba suka ji motar Umar ta shigo, a hargitse ya shigo falon cikin gigicewa. Ya kamo Abban nasu suka yi mota da shi sosai, Samhat take kuka. Yayin da mom ta sha jinin jikinta, anti ce ta ja hannun Samhat suka yi waje, motar Abdulrazak suka shiga. Yayin da anti ta mata ki suka fita a gidan. Suna zuwa likitoci suka rufe a kansa, ciki har da Dr. Abdulrazak da ƙyar suka samu bugun zuciyarsa ya daidaita. Shi ne ya fara yowa waje. Yayin da ya baro sauran likitocin a ciki da sauri ya tare shi, ya ce ya jikin nasa.
Umar ya faɗa da jimami ɗauke a kan fuskarsa. Wata nauyi ajiyar zuciya ya saki sannan ya ce mun samu numfashinsa ya daidaita. Ya faɗa cikin jimami. Mun samu numfashinsa ya daidaita. Abdulrazak ya faɗa cikin jimami yayin da ya nemi guri ya zauna. Hakan ya yi daidai da ƙarasowarsa anti da sama cikin sauri ta ce kai me ake ciki. Anti ta faɗa tana kallon Abdulrazak tuni ya daidaita nutsuwarsa. Ya ƙarƙaro wani murmushi mun samu numfashinsa ya daidaita cewar Abdulrazak. Wasu likitoci ne suka fito daga ɗakin miƙewa Abdulrazak ya yabi bayansu. Kai tsaye suka shiga ofis ɗinsa. Dr. Sadiq ne ya ɗago daga rubuce-rubucen da ya yi sannan ya ce haba Dr. Abdulrazak. Wane irin ruɗewa ka yi ne kamar ba likita ba, cewar Dr. Sadiq. Ya faɗa yana miƙa masa takardar hannunsa. Karɓa ya ce ai ba za ka gane ba. Sanadin abin ne ya sa ni jimami. Abdulrazak ya faɗa cikin ɗacin rai. Ganin kalar maganin ya tabbatar masa da lallai abban nasu ya kamu da hawan jini. Fita ya ofis ɗin ya kira Umar ya ce yi maza ya siyo saboda nan da minti 5 zai iya farkawa. Anti ce ta tare shi ta ce me yake faruwa? Ba wata matsala babba ba ce hawan jini ne kawai nan da minti 5 muna sa ran zai iya farkawa. Shikenan bari na je gunsa cewar anti. Shikenan bari na jira Umar ɗin. Abdulrazak ya faɗa yana tafiya ofis ɗinsa. Ba a ɗau lokaci ba sai ga Umar ya dawo a tare suka shiga ɗaki suna shiga yana farkawa. Da sauri Abdulrazak ya ƙara sabon ya ce Abba. Ya faɗa yana riƙo hannunsa a hankali ya buɗe idanunsa yayin da ya ce ka yi haƙuri ka ji. Mahaifiyarka ta cutar da kai ba ta yi maka adalci ba. Ya aka yi maganar cikin? Ya kai maganar cikin kuka Abba ka daina ka ba ka da lafiya ka bari in ka ji sauƙi ma yi maganar. Abdulrazak ya faɗa yana karɓar maganin yana miƙewa. Anti riƙo hannunsa ta yi. Ya ci kar ka bata. Miƙewa anti ta riƙo hannunsa Abba ya ce kar ka bata magani ta bani. Bayan da ita aka haɗu za a kashe min kai. Abba ya faɗa yana juyawa da kansa gefe ta ji ba daɗi amma ta danne ta matso kusa da shi ta ce don Allah ka fahimce ni. Wallahi ban san ta yi hakan ba. Amma na yi ƙoƙarin gano hakan na kasa. Cewar anti. Ya sani gaskiya ta faɗa don haka ya yarda ta ba shi magani. Tun tana kai komo har ta gaji ta nemi guri ta zauna. Ƙarfe 2 daidai suka taho gida kai tsaye aka wuce da shi fat ɗinsa sosai ya mai da hankali gurin shan maganinsa. Mom kuwa tuni ya daina shiga harkarta don koda ta zo duba shi bata ishe shi kallo ba. Don haka ta shiga damuwa sosai, su Umma da Inna sun zo duba Abba sosai Abba ya ji sauki don haka yake shirin tafiyarsa ya bar garin. Anti ce ta shigo falon Abba da sallama a ɗauke a bakinta. Amsawa yi amma hankalinsa na kan jaridar da yake karantawa. Wuri ta samu ta zauna sannan ta ɗan yi jim. Shiru yana sauraron ta. Don Allah ka taimaka ka yi haƙuri ka yi mata abuwa ka daina hukunta ta a hakan. Gara ka buɗe baki ku yi magana ta fahimta cewar anti. Da yana karanta jaridar ya yi sannan ya ce bara na tambaye ki. Me yasa kika damu da halin da take ciki ne? Ko sanda za ta aikata ta shawarce ki? Abba ya faɗa yana kallon ta. Ni ban san sanda ta yi wannan hukuncin ba amma dai kai da kanka kake yi mana nasiha akan mu riƙe juna da amana. Anti ta faɗa cikin kwantar da kai shiru ya sannan ya ce ki bar wannan zancen ma yi shi in na dawo. Abba ya faɗa yana ɗaura agogo a hannunsa. Wayarsa ya ɗauka ya lalubo lambar Abdulrazak ya danna kira. Bata jima tana ringin ba ya ɗauka yayin da cikin ladabi ya ce barka da safiya Abba. Barkanka, fatan ka tashi lafiya. Abba ya faɗa yana murmushi. Abba, ƙalau na tashi cewar Abdulrazak. Masha Allah, haka ake so. Kana ji na ko? Ina gidana na kwanar layin nan na daga baya. Abba ya faɗa yana jiran amsar daga gare shi. Na fahimta cewar Abdulrazak to ka zo ka karɓi kiɗin gidan kafin ya yi magana tuni. Abba ya katse wayar. Cikin murna ya fita a fat ɗin yana shiga ya ganshi a zaune cikin ladabi ya gaishe shi sannan ya ce Abba gani. Gashi Abba ya faɗa yana miƙo masa kiɗin hannunsa. Ku je kai da matarka ku zauna daga yau na mallaka maka gidan ya zama naka. Kuma insha Allah daga kanka na buɗe na rufe ba zan ƙara yi wa wani aure ya zauna a nan gidan ba balle matarsa ta fuskanci matsalar sirika. Abba ya faɗa cikin takaici.
Godiya sosai ya duk abin da ake anti na zaune sosai ta amince da hakan domin ta ji daɗin wannan hukuncin. Yau nake so ku koma domin an gama komai a ciki don haka za ka iya tafiya. Abba ya faɗa yana nuna masa hanya. Yana shiga fat ɗin su ya ɗaga sama ya yi ta juyi da ita. Ita abin kunya ya bata ga ciki ga nauyinta amma yake ta wannan juyin da ita. Bayan ya ajiye ta ne ta dube shi. Wannan murnar ta yi yawa mai ya faru. Samhat ta faɗa tana jiran amsarsa. Cikin farin ciki mara misaltuwa ya ce Abba ne ya sauya mana gida. Cewar Abdulrazak cikin shagwaɓa. Cikin shagwaɓe fuska ta ce me abin farin ciki za mu bar gida mu koma wani gurin. Domin dai ko ba komai ma ji motsin mutane kuma. Kuma mutum ma ai rahama ne. Samhat ta faɗa murya na rawa. Dama ai na sani. Inda nake son kasancewa da ke abin ba haka yake a gunki ba. Shi ne yasa ba za ki nuna jin daɗinki ba da farin cikinki ba. Abdulrazak ya faɗa yana ficewa a falon binsa ɗaki ta yi. Yayin da ta durƙusa har ƙasa ta ce, kai, ai tuni magana ta makale dalilin jin wani ciwon mara da ya damƙe ta. Ganin halin da take ciki ne ya sa shi ɗago ta da sauri. Me yake daminki? Cewar Abdulrazak. Kasa ba shi amsa ta yi dalilin jin wani ciwon. Ƙara rike shin da ta yi gam, tuni ta fara gumi ganin haka ya ce bari mu je asibiti. Girgiza masa kai ta yi alamun a'a, to bara na kira anti. Abdulrazak ya faɗa yana ciro wayarsa, wayar na shiga ya ta ɗaga. Ɗagawarta ya yi daidai da wata cakuma da ta yi mai, haɗi da wani nishi tuni jariri ya yi ƙasa. Yayin da ya yi kuka a kunnen anti. Ai tuni ta kasa kiran ta yi faɗin da gudu, kafin ta ƙaraso tuni ya sa shi a tawul ganin ba ta hayyacinta ya sa shi duba ta. Zarginsa ya zama gaskiya don haka ya ce anti ki kai wa mam wannan ki zo mu tafi asibiti. Ina tunanin akwai wani a cikin. Abdulrazak ya faɗa yana ɗaukar ta ya waje da ita. Da sauri anti ta isa fat ɗin mam miƙa mata shi ta ce riƙe mana wannan sai mun dawo. Anti ta faɗa tana ficewa. Yayin da ta kira Abba take sanar masa. Ai kafin ta kai gun motoci, Tini ya fito a tare suka yi asibitin. Ita kuma mam an bar ta da jariri a hannu cikin zulumi. Ko mai haihuwar lafiya? Kai tsaye emergency ya wuce da ita kwantar da ita ya fara yi mata dabarunsu na likitoci. Bai ɗau lokaci ba ta haifo ɗaya jaririn. Jin kukan ya sa anti ta shiga ɗakin karɓar ɗan ta yi. Masha Allah yaron tabarkalla. Anti ta faɗa tana rungume shi. Ruwa ya sa mata haɗi da allurori domin ta samu hutu. Fitowa waje ta samu Abba a tsaye miƙa masa ɗan ta ce ga jaririn ka gani. Anti ta faɗa tana dariya kai yaron kyakkyawa. Abba ya faɗa. Ai su biyu ne anti ta faɗa a takaice cikin farin ciki ya ce da gaske su biyu ne to ina ɗayan cewar Abba. A gida muka bar shi gun mam ɗin Abdul. Cewar anti. Ai tuna annurin fuskarsa ya ɗauke. Me yasa kika kai min jikana mai daraja gun wacce ba ta da daraja a gurina? Cikin faɗa Abba yake furucin. Hakan ya yi sanadiyyar janyo hankalin Abdulrazak da sauri ya karaso gurin. Haba Abba, me ya faru? Wannan ɗaga murya, ka fa san baka daɗe da tashi daga ciwo ba. Abdulrazak ya faɗa yana jawo shi zuwa ofis ɗinsa. Yayin da ita kuma anti ta koma ɗakin da Samhat ke kwance. Ruwan yana ƙarewa ta farka bakinta ɗauke da salatin annabi. Allahu Akbar. Allah ya ƙara mana son annabi. Da sauri ya karaso ya cire mata ruwan sannan ya mata sannu. Anti ce ta matsa kusa da ita sanni ta yi mata. Turo kofar da aka yi ne ya dakatar da maganar da anti za ta yi. A tare suka juya don ganin mai shigowa. Sumayya ce ɗauke da flask ɗin shayi da fara'a ɗauke a kan fuskar. Anti ta tare ta ce kin zo a daidai. Guri ta samu ta zauna a nan aka haɗa wa Samhat shayi mai kauri ta sha sosai. Don haka ta ɗan ji ƙarfi misalin ƙarfe 4 suka taho gida. Tuni mam ta shirya Hassan cikin kayan sanyi ya yi bacci domin tun da asirinta ya tonu ta shiga taitayinta har ta tanadi kayan haihuwa tana ta son binsa asibiti amma sai ta fasa don sanin mai gidan yana can. Abin Umar ta ji labarin Samhat 'yan biyu ta haifa. Jin hakan ba ƙaramin daɗi ya mata ba. Tana falonta ta ji tsayuwar mota don haka cikin ɗauki ta leƙo ta windo domin ta san in ta fito ba za ta samu tarba ta mutunci ba ga mai gidan. Ta hango jaririn a gun Abba don haka ta koma ta zauna cikin zulumi da jimamin halin da suke ciki ita da mijin nata. Ba ko sallama ta ji an shigo bai kula ta ba ta ji ya sa hannu ya ɗauke jaririn ya waje da shi. Yau Abba ne har fat ɗin
sirika sosai. Yau Abba ne Haffat ɗin sirika. Sosai Anta Amarya take ba wa Samhat kulawa yayin da yanzu an gaya wa kowa haihuwar 'yan biyu. Ana sallan magriba Rukayya ta zo gidan kai tsaye ta nufi gadon jaririn da Abba ya siyo musu. Inda ta kalli wannan sai ta kalli wannan can aikuwa ta kwashe da dariya ta ce kai ido huɗu mai ban tsoro 'yan biyu kyautar Allah. A hannu da kyau abin sha'awa cewar Rukayya. Watan ba a damu da ni ba sai su. Sammat ta faɗa tana zama. Au, na manta da mai jego. Rukayya ta faɗa tana juyowa. Sannu, ya jikin? An ji masu inna suna nan zuwa. Umma ta ce na miki sannu. Rukayya ta faɗa tana ɗauko Usaini da yake kuka. Murmushi kawai ta yi ba tare da ta ce komai ba. Sosai take jin son yaran a ranta. Sai bayan isha'i sannan su inna suka zo ita da baba Hanne. Sai wajen 10 na dare suka tafi daga tafiyarsa. Abba ya ce sai an yi suna zai tafi. Yau kwana 6 sosai 'yan uwa. Sun nuna bajinta wajen kawo kayan barka. Ranar suna yara sun ji sunansu na asali wato Hassan da Usaini. Kyautar mota Abdulrazak ya yi wa Samhat da sabuwar waya a kwalinta. Washegarin suna Abba zai wuce shi da dadin Kaduna. Suna zaune bayan sun karya sai ga Mam ta shigo da sallama. Ko kallon inda take Abba bai yi ba. Illa dadin Kaduna da ya amsa mata cikin rawanin murya ta ce, don Allah ka sa baki, ya yafe min duk abin da na yi masa. Mam ta faɗa cikin nadama, cikin rashin fahimta ya ce me kike son cewa? Cewar dadin Kaduna ina nufin ka taya ni ba shi haƙuri a kan laifin da na yi mai. Mam ta faɗa cikin rawar murya. Tun masu sauraro a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Hikima Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.